baka buƙatar kuɗi amma kana buƙatar ilimi da skills kafin ka fara tallata kasuwancinka a social media. Ga wasu skills guda uku da ya zama wajibi ka iya su kafin ka fara tallata kasuwancinka a social media. Abu na farko shine content creation. Dole ne ka nemi ilimin content creation, abin da ya shafi content writing, video editing, graphic design da sauran dabarun creating content. Wannan shine zai baka dama da aka iya creating ɗin content na tallar da kake so ka ɗora a social media har mutane su gani su patronizing ɗin business ɗinka. Abu na biyu kuma shine ilimin social media management. Wannan ba option bane, abu ne wanda ya zama wajibi ka san yadda ake creating ɗin social media, yadda za ka yi optimizing ɗin social media da kuma salo da dabaru da ake bi wajen ɗora content, wato tallace-tallacen da kake kira a social media. Ba wai kawai ka je ka yi creating ɗin social media kake posting anyhow ba. Wannan ba zai baka sakamakon da kake buƙata ka samu ba. Abu na uku kuma shine ilimin generative AI. A wannan zamanin dole ne in dai kana so ka samu sakamakon da kake buƙata a social media, dole ne ka nemi ilimin generative AI, yanda kake amfani da ChatGPT, Gemini, Google Flow wajen creating content ɗin da kake ɗora a social media da kuma yin bincike ta hanyoyin da ya kamata ka bi wajen creating content da kuma yadda za ka ke tallata kasuwancinka a internet ba tare da ka sha wahala ba. Wannan shine bidiyo na biyu akan social media marketing. Sunana Abokin AI. Mu haɗu a bidiyo na gaba. Kada ku manta da follow da kuma share wannan bidiyon saboda mutane da yawa su amfana da abin da yake ciki. Sai anjima ku.